Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da kuka sani cewa ni ne Sharif Umar Mahadi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ga wannan sirrin, kamar da kuka an fitar da wannan kuɗi da izinin Allah, kai ma idan kana buƙatar aikin mana tasrifi, ɗauki namba ta kai min magana a WhatsApp insha Allah domin ka samu tabbaci insha Allah. Da izinin Allah, mu garanti ne insha Allah. Idan kana buƙatar aikin mu, ɗauki kwanto ɗin mu na WhatsApp insha Allah, kai mana magana a WhatsApp. In kai magana a wannan layin ka ji ba amsa maka ba, kai a wannan layin insha Allah za ka samu amsarka. Ina ma kowannen mu fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi. Ina mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe, mutanen da suke cikin jihohi na ƙasar mu Najeriya. Alhamdulillahi insha Allah, a daidai wannan lokacin ina ƙara gaya muku menene asalin tasrifi. Kada mutum ku yi waya da shi kaɗai ka ɗauki kuɗi ka tura masa ka ce wai zai maka aiki, cutar ka zai yi. Kada mutum ya ce maka za a yanka dabba ko zai buga maka kuɗi ka ce wai zai maka aiki ya baka wannan dukiya, cutar ka zai yi. Mu ba ma buga kuɗi, sai dai mu yi ma jinni hidima na tasrifi kenan, mu yi ma jinni hidima insha Allah ya bada dukiya. Amma mu ba ma buga kuɗi. Duk wanda ya ce zai buga maka kuɗi to ƙarya yake yi insha Allah. Ga duk masu buƙatar aiki na tasrifi na sarikul jinni, ko kuma in ce muku na fararen rafanai, domin su sarikul jinni wato jinni ne wanda suke azarta mutum a lokaci ɗaya da izinin Allah. Kuma muna yin amfani ne da turare. Za ka sai adadin dukiyar da kake so, akwai kalan turaren da ya kamata a siya a fitar maka da wannan aiki insha Allah. Kuma muna ba mutum yayi da kanshi ko kuma mutum ya bamu mai masa. Idan kuma har mutum yana tantama ko kuma yana jin ɗarɗar a kai, ya biyo mu ta WhatsApp insha Allah, mu kuma za mu bashi tabbaci kafin nan sai mu yi aikin tasrifi da shi insha Allah. Akwai mutane da yawa waɗanda mun musu ayyuka da dama, kamar da kuke gani a cikin wannan hoton namu, a cikin wannan bidiyon namu, a cikin wannan karatun namu na yau. Insha Allah za ku ga mutane da yawa insha Allah. Za mu ci gaba da sa su a cikin wannan manhaja tamu insha Allah, don mutane su riƙa ganin adadin mutanen da muka taimaka na harkar tasrifi, waɗanda a dama sun yi aiki da wasu an ciccuce su, amma kuma da suka jajirce akan nema. Ka san duk abin da kake nema na kirki dole sai ka wuce munanan abubuwa waɗanda za su cuce ka, waɗanda za su damfare ka da yawa kafin nan ka kai ga abin na kirki. To da yawa wasu suna ƙorafi an yi musu, an yaudare su, amma da zaran sun zo gare mu masu aiki sai mun tura musu abin da za su samu tabbaci, sannan sun kira mu a waya ma sun ji muryar mu ce, sannan mun yi voice sun ji ta mu ce insha Allah. Kamar da za su ji a bidiyo haka za su ji ta a voice din ma, haka kuma za su, in kika kira mu insha Allah za su ji ta. To wannan shine zai ƙara ba da tabbaci. Sannan muna ba da damammaki da yawa waɗanda ba sai na yi bayani a kansu ba insha Allah. In dai mutum mana magana a WhatsApp insha Allah mutum zai samu amsar shi. To kada a manta da subscribing da sharing. Ina kowannan fata alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi. Bisalam.